sa'a, masu gulma Allah ka haɗa su da sana'a, wato irin sana'ar da cikinta babu sa'a, da sun yi yunkurin su yi gaba toce musu a'a, haɗa su da aljammai zafi almusullu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cuta ta dimuwa Allah sa kwakwalwarsu, basir da shawara Allah sa cikin jikinsu, cuta marar iyaka ka raba wa ahalinsu, ya muzalzalin haddakinsu karkabar su, ka firgita su marigirgita su alwakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dukan masu sammu ya Allah ka so su, ka rusa tanadi da shirin duk masu ginsu, ka ɗauke talauci ka kau da babu gunsu, ka sanya mutane